wuro puttaw hedi dunko no kado duro gote kado Allah gana da Allah gana barikelo daga hinya gondi ara ku inde kre kre nte ndangi palle onake logo katti dara suyo digan xanu ko akine no o mega xeni katti no nga ba wal ma transfer nda ga katti no

Allah ganu daga sabatin di. Kristen pilla ni ne karamo ko nyi. Hara ganin yelle minan bitin nyi yanga nya to ranga to no tunan da Kristenya. Mhm. Wa do nga kada ngana Allah ganna. To ko nuku nya to ko munna han Ni nya Allah to ko Allah tanya setan to ko. Walla nya gana hara mar me tuzu Allah garu kende. O do nga Allah garu mo ko sire nya Allah ganan ngoda kada. Allah ganu daga sabatin di kedina kamba. Na hunto bagan do daga sudi ga hasnoi ya Rabbi.

kalle ona doonya ya gonu benu ganyo halle alla gane ya gonu kunya ya gonu barikante na jida da na gonu na sutra nya ya gonu kwa walla nya gana alla gana gemro ya ri kanu no gondi hillandi be ga kinga kinga ni kingri hillandi ga kinga jide ni jiru benu ganyo na doonya alla gana barikandi ni nya islami ni wa alla ganta kafri baga ndori alla ganta alla ku tana baga ndori alla ganta munah ri baga ndori sikandi kinga ni kingri sikandi nga keni kalle kee ngara ke djuna bra la chak kalle linia wala nyagana o kara hurunda ho beno ga sogo alla gam pini ne khabra noro ni iso gura kinya fo intagare ge la jana fo intagare nga lo ga kara mo kenda ngem pala khinu imam ibrahim tunkara o lo yina dar sun jopa hmm? lada no tota afriki bangé aga do aga do ko hore benya

Maria Mujallu Tirira, kina Roma, Dirkoma, Kallon, Takekene, Imam Ibrahim Masarama, ama Bahuwa, Baru. la hawla Wala, quwwata illa billah labi rabbil alamin eti Alimina. Aitigen Larakai, Alhamdulillah. Wallahi, haramar mebbenin Naurani. na like bile no ronda na lemmen chara na nille rini na khairi ngari ke mogodi na tinga da lemme be sara kenya ha ummatan qidimana na, na allan pinko isro nga na dina pinko hada mare munda kenya khairi pokore nyede e eh, adin chimma le khirsi go diga menga nti a kenya ra lemme ngari kundi gati e eh, ka to na alhamdulillah e eh, ka ti didu roto hmm allan pinta salam ke ba adu dina ke ke ba na meta na dina chanqi hmm allan batta a kenta badran ke da suri klise kana du toko ta ma birina ba ana ke bana kono ta ta hakibe kunda suro ana kunduwa da kabilan doro da demandenya da kenya ana ta qura ma la haula wala kuwata illa billah ke mun klise bana ne gadi gana khini be bonon dinne ne gana kati ken kenya ka ta har jikin kosol lemme kamana hadama kya torota

Lembe nkala suna ka duro ko to ake, ka duro ko ta a kana duwau nya lembe keda a kana saya gaya a kana duwau nya ma da. Ee aman nawa, walahi, aman nawa de. Geleni, wajakenga ya ga tab yarenga, sarana yarenga, subhanallah. Ka su kaabi, ka su kaabi, akalla halabendi ko tasa an tun yana sawa fa, subhanallah. jidi ko ta nka, ayi. kemfalla a ga jirai kari brekina wanda ya kari a su gunde a wuro nguye, a tamfiin da hohoki kita. ki sa ranar ya kada na da batten harin kilin wurin da o Juma ga o juma'a dangin take hutu ba ya sa imamu iya abdullahi kwaita a gara juma'a dangin take hutu ba yawan da a ragawa isanu illa al ihsan.

Sugundo jagondo kumenu igana jiri batebe lerinja leri njato Tayo wa mabatenga Kana lemina ndumbe mpai Hada marimi La ilaha illallah Wallahi hada marimi Ntaka wang anga Isa antara nanga nkawa na hara sunu Hali Wallahi Angara nyaka buku uche Hali kwa yiki nukon kenda Hali yangu tumoko Kasoke nukon nangu tumoko Fangu angu tumoko nanturua

hunni hunnan de magrid ta dun wuto kada gatti ya gile nan ti ke mehla a saka ke muce no gonda pra na grid ya ta gunu an de grid nan ta wa kembra na ri ti akuru mun na grid kembra ni ta wuto hunno ne an da ngali su gondo jare ke gili batte ke na ga grid ma batte ke ka ki hakini ke qasuma ne me wal mona ti sino mona me nan ka ti ni ta wuto harbe an an wuta na kire ko yamma La ilaha illallah. Sarono awalnya kan allah kan nggak cukup aku nggak terakhir ya. Imam Ibrahim ama. Kengani Maria Mujallah Tirera tiaw dua ngara suka houmantenda. Wadua nggak suka houmantenda doa karangrodga kunyadu kana kengani Abu Hadis Ahmad Makam Osigi sarono kusoi. Osigi sarono kusai nangri Imam Ibrahim tuh karama Abu Hadis Ahmad Makam Razi Naga aku nangrino nga nandaga okhara mogo ismail Saroma, roma kuni. kunyi nangrino nga nandaga sekh musa ni magama nandaga kunyi e sarana duru tare tare nga bakunda sa nyagale nga wallahi nti mpaka gire kri sekebe digamen ko ati kemene nga ranyana nantaga de mumpa idina nyakidi mana aga de mumpa lampimba nyai durote alam kibare mbare koti kin ka wanya na ga yago ne wallahi <laughs> kada Allah ti ga kana ma sa ga yago ne nan alhamdulillah rabbil alamin kama ga mun goyi duwa ga da haramar millaka ruwa ko tana harbi Allah ga no do a wasu laka ruwa ciro o ma ti wona ga kuni o ma ti ya duwa da ya ga hajun ta ga ga duwa ga wona Allah nya ga wasara na kidan nan laka no ya kan dalan dai na hito ta ti yon kin jam posre ga wasara na ruku su ko kuma te ya rab Allah ga ni tangaro da Allah ga na khirinya o do salamille men ciro o ne ga kati imam ibrahima

ɓe digabananukai aga hakilatae kiɓe digamunkono data ona onalalaaaki setgakomaati feiya tiistah tanaɗurgoto kabla intihai sahari rajab sadi ke kasooga kalla ohaya rajabn kasokɓenaɗgot an durugoton ya ka sun kuttentugo manima uccinnan tugo

surtout ga ki wagati be delenki ado balaw nu nyange mo mene balaw katunga metara hotana ke am pakelen to ga nyimedi ade am pakelen to ga nyimedi maka sangati do de qasam pakalla ya estadi de ge ndo balaw do hayendo manini aga nanga da kenya haribe amma, amma perdi amma perdi de ti buto dantanto to haribe tanan do goto

Ya Rabbi, Allah ba, kura na ga kharanya ga ntaga bate toko sondo munga. Ati, ala ayatul lati, ya ha aya nu binu aya nu benu kaya aya nu benu, tubaki a sahaba, agani sahaba nu ngundi ni. Aya nu benu, tu ba ki sahaba, agani sahaba nu ngundi ni, hiya nafsi aya, kenni aya kibe leti taqrawo yawma ala ajali. Ampaya aya ba nene kibe karangade. aya bana ne ki be nganya abu abubakar ni ki karanga ga wunu umaru ni ki karanga ga wunu usman ni ki karanga ga wunu hari ga usman yon ki mbaga ni ki karanga ali ibn abi talib ni ki karanga farin ce bonu ni ku karanga idi ya kanji amma sai ban mu ga allah farin ti allah farin ti qur'ana kama

mali nɔgɔndi ɲagalen kɔrɛ bɛ ka di nkita na nke wakasiyan nɲagalen tusow ko nɲagalen te nka nɲagalen tɔgɔ bɛ na nke wakasin lɔnkuna ka kora suwa niya le 21 dangi te ke janvier janvier 21 ke kota 21 janvier macha allah macha allah kai ya kɛri kɔrɛ mali nɔgɔndi an bɛ ma nyamali n'ya mali na mali sinon naga tunɔgɔ dande sinon naga tunɔgɔ ndi sero benu ka na tanga a so

Ka itume don Qur'an na ɗogon ɗi, c'est compliqué. Tangara hayan kitene kutuni, tangara jena nankawa kalla, tanga. Sihanalayil azim. Wujunu itume Qur'an a ƙarangana ganugu be. Woyilmona aci jamani kima uman tu, quatre vingt dix sept pour cent musulman. Tangara kame sigin dini kusa, an ɲini tankabe kedo, ɲeru susu suna Islamiyya. A ko siko bani a yi a yi a tɛ Islamiyya. Ko yati nɔnɔ kuma ka ma don ita Islamiyya

kelle nyagare <laughs> ya garon ka karanga kin ke nka qur'ana tanga alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin tige ngala da eh sarano har biyo sagane katta gaido do nga gada de aganda ke kille koyoyi aganda ke dina koyoyi agando wara ke kille hotel ngote kama wala nyaga na re hobi nga sogoni nyungure alla ganna ga tugaba ko magata kariya

lemmin na kenya di e seto hon na kenya di kanun na kenya di anga kheri men situ la hawla wala quwwata illa billah ti anga da yonkin cha hanki ta tampungu adu kenya na me kenche na oyoti na mpunga ya kunti lindi alla gara kibe kineke lemmu na bulenga maga, maga kanun ngama ga ho ho amaga manki yonkin cha ngatu lindi sutu.

a gari nan grivo ya siranga asage kati igolal la kinga saha wala afiya lagahiyan ka ma onta alhamdulillah a gari doonu bi niaki ni njaabi ati rizq alhamdulillah wa zadak allah haridu oningenga nan qadwa ke logo no suka ma tino sun twamin imam ibrahim tilla kanu sujidi twaqa wa hikma adu hikma wa nafa allahu bik hali umma tilla kan na twa alla ya kem pala ridu wangan kilo suko mante nga ti wafakan Allahu jamiyan Allah gano sumaga gemundi bil khairati ti khairi nga lil khairati khairi gano kusana kino awna kino yin wa hafazana an urta nga gadi jamiyan wa sumin kulli suya marhi bure su kino yi wa makar wa hukunin ti sanu lano kisay wa sallallahu ala al habib Allah gano neman gabondi uqanan kamma ali mustafa kengani sugan kumay muhammadis wa ala ali adadun kono wa sahabada sahibana azmayin ahnu nah, masalah ngi nikai imam ibrahim Tunkara, agar masalah ngi benu kinoi ona lanya galaga na tuga bako magati kelia lenki darsu kian insya allah ngkaya profite no ma dua unki nda gai o ma dire kengani mariamu jallo tirera alaga na ahitu atat yunki insya allah posile nga eh ke sarana ya hayai anti go hayai wallahi ndo oh khana Mari makan beraja juga

hakala tare tanda tiya daga nakara iyo ikunya na miside nnoko ndo wakati nda mbenchu iyo na misi lakka ngunyi iyo na misi no to ene na misi mpeto at iyo na miside mpo hoyi iwa sagana kati salikanga eh allah la hawla wala quwwata illa billah oma huwa duanga ndanga ne ugile do yonki salaga na kinoranga anga risa hakibe muralaga na sahasire kinanga haribanga sagana katta miside nga jemro khelia ugile do yonki bate yake kama bate mposire bate mpora gante khairu kum man tola umru hasna amalu ta ga husire na Allah garu da sarba bate un gasuro eh Allah ndin ki rasi me kusaran wallan ta khampe kitai wallahi aga kun yanda ku furme ni yan koten kama ku honnan kawai gara jappa gelele mina kulu kullu awan na hobenya ku ku gallan na barajen barajin asaina kada

Haruna gaku a kwanfrensi shi gwanyana, in Allah wa na Allah ya ghararra na ko zai da khirya, allah bakwai. A fahimta gaghakwara ne mai nabar kira Buna Ali James Wane, wasu alaamu aleykum, rahmatullahi wa barakatuh